Sanya ni zuciya Aisha ke bani matsayi, inda na fargaba rashin ki taso aminiya, taso aminiya, ke bani matsayi. Ƙaunar ki ta shige mini ɓargo har ma da jijiya, ke min lamuni Aisha sani a zuciya. Aisha ne kyau da makar zinariya, in babu ke tilas nima dole na margaya, inda kina a dama na san bani shan wuya, inda kina a dama na san bani shan wuya. Aisha, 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 wai ko sarauniya Aisha ke ne wata nadi, na baki matsayi a zuciya ke ce ta daya, jami a hankali masoyiya mai kyau na fasali, ki zo mu zagaya da ni da ke duniyar masoya, ƙaunar ki ta gino a zuciya ke ce guda daya. Aisha, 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 ki furta kalmar so a gare ni sahiba, amince da ni Aisha ba zan bar ki ba, mahaɗi na raina ke ce ni zan baiwa ƙauna 'yan mata ni ban san su ba, turan da ido na ya ganki zuci ta hauzu ba, na so na furta kalmar so a gare ki na bayyana, taimaka ki duba ni Aisha dan Allah ka kiyaye ni. Aisha, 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 rabana ya kare minke su suke so raba ni da ke, ki mini so ki manta da su, me ruwan biri da gada akan kina ɗau duk sharuɗa, kauna da so ya zam sanadi, kin kore mini da